Assalamu alaikum. A yau za mu nuna muku yadda ake yanka riga 12 pieces. To farko dai zan yanka ne a lining ɗin kafin sai in zo in kwafa a asalin kayan. Yawwa da farko dai za ku ninke yadinku haka. Na ninka shi ya kai inci 25. Za ku iya sa shi ya fi haka saboda 12 pieces ne kuma yana cin yadi da yawa. To farko zan yi makin haka, zan yi shaida, zan ja layi saboda in samu inda zan fitar ba sai na yi amfani da ƙarshen yadin ba. Kamun nan sai in zo in auna tsayin rigan gaba ɗaya. To daga wannan layin yanzu zan auna tsayin rigan. Tsayin rigan 24 ne, zan auna 24. Daga nan sai in ƙara inci 1.5 a kai. Haka kenan. Sai shi ma in zo in ja layi. To daga nan sai in auna shoulder to breast point ɗin. 10 ne wannan, sai in auna 10.5 duk da rabin incin da zai fita a kafaɗa. Daga nan under bust ɗinta, shoulder to under bust 13.5 ne, to 14 zan auna gaba ɗaya daga can kenan. Sai in yi shaida, sai in ƙara inci 2 daga nan, shi ma in yi shaida. To wannan in kana son ta wurin cikin ya zama flat kenan. In kuma kana son shape ɗin ya fara daga under bust immediately, to ba sai ka auna wannan biyun ba. To gashi nan ina yin layi. Layi na farko da shine nan gurin breast point. Layi na biyu under bust. Sai layi na uku shine nan layin gurin da zai sa cikin ya zama flat kamin ya buɗe daga ƙasan kenan. To daga nan za mu auna inci 2.5 haka, mu yi shaida. Shi ma mu auna inci 2. Haka nan ma inci 2. Inci 2.5 nake aunawa. Za ku iya sa 2 ko 2.5. Yawwa daga nan sai mu ɗauka dogon rula. Yawwa wannan na sa mai uku kenan, na rage. To daga nan sai mu ɗauka dogon rula a nan mu ja layi straight line daga can kafaɗa, layin kafaɗa zuwa layi na ukun nan na ƙasa kenan. To daga nan sai mu buɗe shi. Sai mu buɗe mu juya rulan mu yi shi haka. Sai mu zana haka. To sai wurin layin breast point zan auna inci 4.5 a wurin, 4.5. Nan zan auna inci 4. Nan ma inci 4. To sai wurin ƙasan. A nan ƙasan faɗin shi gaba ɗaya ina son zan sa, bari dai in yi shi haka. Zan ɗan yi shaida haka dot haka. To daga wannan layin zuwa can sai in auna menene a wurin daga inda ya fara buɗewa. Inci 2.5 ne dama. To nan ma sai in zo in auna inci 2.5. Amma nan zan sa mai inci 2 kawai. Zai zama gaba ɗaya 8.5 kenan a ƙasan duka. To sai in yi amfani da rulan haka. Sai in zana shape ɗin nan. Sai a wurin kafaɗan zan auna mai inci 6.5. Za ku iya sa 7 ma, duk za ku iya sa haka. Yawwa to wannan shine tsakiyan gaba kenan. Mun fitar da tsakiyan gaban 12 pieces kenan. Sai mu yi amfani da almakashi sai mu yanka.
Yawwa to bayan mun cire na gaban ne mun yanka na tsakiya, to yanzu sai ku juya na gaban haka kenan kamar yadda na yi. Kamar yadda na yi ku daidaita haka. To yanzu zan ƙara layin nan, yawwa haka zan ƙara fitar da layin nan haka. To sai daidai inda kuka ga na yi shedan nan, daidai inda ya fara buɗewa, to shi ma a nan sai ku sa rulan ku haka ku buɗe shi. Yawwa haka sai nan kuma sai ku sa shi ya tafi straight kamar haka kenan. Yawwa. To daga nan a wurin breast point ɗin nan kenan zan auna inci 2. Zan auna inci 2 sai in zana cuff ɗin. Zan zana cuff ɗin gurin breast cuff ɗin kenan haka. Sai ta nan sama ta ciki kenan daga wannan layin sai in auna inci 2 shi ma. To nan ne cuff ɗin zai taho ya haɗe da shi. Kamar haka kenan. Yawwa to yanzu kamar yadda kuke gani na riga na gama yankawa. To abin da za a yi yanzu bayan kun yi na haka, to daga nan inda na sa tape za ku auna inci 3. Inci 3 za ku auna haka kamar yadda na auna. An ƙara fitar da layin nan. Yawwa. To daga nan layin nan na wannan na biyu zan ja straight line haka. Daidai wurin da na auna inci 3 zai tafi straight. Sai ƙasan nan shi kuma zan auna inci 8 ne. Za ku iya sa 8.5 ko 8 haka, amma zan auna inci 8 sai in buɗe shi haka. Shi yasa shi wannan yankan yana buƙatan amfani da rula. Yawwa sai yi amfani da scissors sai in bi zanen in yanka. So idan ba ku yi subscribe ba, ku shiga ku je ku danna subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa saboda a ringa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo. Yawwa to kamar yadda kuke kallo na riga na gama yankawa yanzu kenan. Wannan shine an cire pieces guda 4 kenan na gaba. Yanzu saura pieces guda 2 na gefe. Shi kuma pieces guda 2 na gefe in an cire shi zai zama pieces 6 kenan. Dama 12 pieces ne. To 6 zai zama a gaba, 6 a baya. To sai ku bi nan za ku bi wannan. Bayan kun juya shi haka za ku bi shi ku yanka. Yanda kuke gani ninki wanda na yi ba zai ishe ni ba ma na saman guda ɗaya. To amma zan ci gaba da yankawa. Daga baya zan zo in sake na wanda bai kai ɗin ba. Zan sake shi. Duk abin da za mu yi, wannan zan ɗauke shi in daidaita shi haka ya ɗan hau kaɗan. Wannan ma zan ɗauke shi in daidaita shi haka kenan. To yanzu ne za mu fara auna asalin measurement ɗin rigan kenan. Shoulder ta 15 ne. So zan auna 15. Idan na auna 15, so akwai wanda za su fiffita a can. Idan na haɗe tsakiyan da nan akwai waɗanda za su fiffita inches ɗin da za su fiffita. So after na auna 15 divided by 2 kenan haka yanzu 15 divided by 2, to sai in ƙara inci 1.5 ko 2. Za ka iya ƙara inci 1.5 ko 2 haka. Sai kai shedan gurin. Sai ku sheda. So daga nan sai ka auna tsayin armhole ɗin. Wannan zan sa mata 7.5 haka.
daga wannan shine wurin da za mu yi ramin hannu kenan. Daga nan sai in zo in auna bust ɗin. Bust ɗinta 39 ne. To 39 in an raba huɗu shi zan sa kashi ɗaya a nan. Zan sa kashi ɗaya sai in yi sheda. Daga nan sai in ƙara inci 3. Sai in ƙara inci 3. To sai wurin under bust ɗinta 35. Zan auna 35 in an raba huɗu zan ɗauka ɗaya. Sai in ƙara inci 3 shi ma a nan. Daga nan sai in zana shape ɗin. Zan fara da gurin ramin hannu haka. Sai nan gurin shi kuma haka in haɗe su. Sai in buɗe shi kawai haka. Yauwa to gefe na ƙarshe kenan a cikin rigan gaba ɗaya. To bayan na gama yankawa abin da zan yi shine zan ƙara yin copying ɗin wannan kamar yadda muke yi idan mun yanka sauran kaya ko half cut ne ko me mun gama idan ba mu yanka su a haɗe ba. To za mu zo sai mu ƙara yin copying ɗin duka wa'innan daga ƙarshe. Bayan mun gama copying ɗin duka wa'innan sai mu cire wurin breast cuff. Sai mu cire wurin breast cuff a cikin na bayan kenan. So shine wannan shine yankan 12 pieces. So saboda bidiyon kar yayi tsawo sosai tunda har kuka riga kuka ga wannan yanda wannan yake. To kawai abin da za ku yi za ku ƙara yanka irin su guda biyu ne. Kowanne za ku ƙara yanka shi haka. Kawai a na bayan sai ku cire wurin breast cuff ɗin kenan. Shine kawai wannan shine yankan 12 pieces. Amma wannan bidiyon za mu tsayar da shi a daidai nan guraren. Za mu ci gaba zai zama.